Muhyiddin sahibu minhaj sahibul minhaj to daga nan ya kamata ka fara karantowa to ka gani wannan yana daga cikin dassin da kuka wa littafin a wannan nuskan tawa babu wannan kuma ina da nuska guda 3 wanda duka babu wannan abin da ka karanta a ciki ka turo naka magani ba mai wannan rubutun mana magani to ni ma in nace ban yadda da naka nuskar ba nuska sai ya to shi yasa ya dace a turo mutane za su gani to shine ai kai ka turo ta ka ni in turo ta wa mutane sai su gani su yi alƙalanci wai me kake ji wa tsoro ne ko ka me na jin tsoro me na jin tsoro kai dai ka riga me na jin tsoro ya wal iyaz billahi subhanallah malan ka yarda mu tura a sanya mana sarki zaki wai akwai laifi cikin turo wanne muna jin babu wannan ya bari sarki idan an gama karatu zan turo shafukan ya turo to shikenan malamin ne wan an gama karatu zai turo okay sai an gama in an gama to sarki zaki bari in tunatar da shi wani abu da muka taba yi a mukabalan mu ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mun ya tawo irin haka aka kawo maganan ya kazatu na ce wani malami ya fassara ya kazatu da ma'anar shi sai ce ai akwai shi a cikin littafin Ibn Asir na wannan fi garibil hadis na Ibn al-Asir amma abun mamaki a lokacin yayi zaton littafin ban da shi a hannuna sai na ce to ga littafin bari in dawo hoton shafin in turo kuma sai ya bata sai ce a ba haka so haka malamin nan ya saba yi wa mutane haka yau tun da mun zo tattaunawa dole sai na fito da illolin da yake wa mutane in yana karatu akwai abubuwa da yake boyewa da yawa wanda baya so mutane su gani kuma waɗanda suke sauraron shi ba ɗaliban ilimi bane majoritin su to yau tun da ka shigo hannun mu ɗaliban ilimi ne ba za ka mana yadda kake musu ba ka ce akwai abu a wuri kuma duniya ta nemi ka nuna ka gagara ni kuma yanzu ka ce wai a nuska ta babu wai akwai na ketare kai kuma ina neman takan ka kawo ka kasa ni kuma na yarda zan kawo ta wai yanzu a kalla sai ka bari mutane sun tafi sun yi bacci har sun manta mu sanya yanzu mana me illar to abinda kake waɗancan da suke binka ba malamai bane mu ba za ka mana ba yanzu tun da ka shigo hannun mu gaskiya da gaskiya za a yi rufa ta wuce kar manta na taɓa maka raddi lacca mai sunan malami ko dan rufa saboda abinda kake kenan in kake banta da jahilai amma in ka zo hannun mu ba za mu yadda ba